kuma a hankali ke tafiya sai in tuna hawaye. Rannan da na ganki kina gudu sai kika tuna min barewa. Ina ce da ni Salima, mene miki? Brothers, they say, are what best friends can never be. Mishada Investment presents Mujadala. Salima. The care, concern, and trust makes you believe they won't let each other wander in the dark alone. What happens when they share same love interests? Allah ya sa tun da muka haɗu ban baka wata wahala ba. Jiwa, ai ba ƙaramin wahala ta. Tami, Da kun soyayyar da ka haɗa da ita. Wallahi akwai matsala. Mece ce matsalar? Na san ba za ka iya min maganin ta ba. To idan ka san cewa ba zan iya maka maganin matsalar ba, me yasa ka zo da ita nan wurin? Na kamu da so ne matsananci. Lakanin kauna a rere ban kwana makashin bege a rere ga 'yan mata zan yi muku tafa ku zo da daidai ku yi rumfa ku zo da hanzari ku yi sassarfa ka ce na ce tsakanin ku binne ku shafa. Mujadala, an Alinu movie. Jiya ni ba abu ne mai sauki. Jamilu Lado. Kai Nazir, nan ba teburin raba contract bane balle ka ce kana da mafara. Haka zalika ba teburin ta'addanci bane, balle ka ce an zo wurin da ka fi kwari. Ka biyo ta hanyar jirgi. Kare min kallo ta tsaya. Kuma duk abin da ya tsaya a hanyar jirgi ka san yadda jirgin yake da shi, ko? Ba hanyar jirgin ba ne, kwangirin ce da kansa. Saboda idan jirgi ya taka ni babu abin da nake ci. Ka yi zubin adashi kuma sai ka ɗauka. Babu abin da zan ɗauka. The stage is set and we wait to see who plays his cards right. A yau ƙarshen mujadala ya zo babu bakan tankiya. Jayayya in uwa sadin sada mu a so mun shafe su gaba ɗaya. Wannan duk cikin son. Mujadala. Story by Baballa Hayatu. Screenplay by Ibrahim Birniwa. Produced by Abubakar Bashir Nishadda and directed by Ali Lukman. Kawai ki taimaka min ki so ni. idan har akwai soyayya ta a cikin zuciyarka to ka cire ta. Kina ganin zai yiwu? Soyayya ka ta riga ta zama tarihi a Ya isa haka Salima. Wanda ki cire zuciyata daga kirjina ki soya ta a kaskan wuta da ki dinga gaya min irin waɗannan maganganu. Babu abin da yake damun ka sai kyashi da sai. Mujadala. Recreating the musical love story of all times. Mujadala coming soon.